kullum muka tashi yin turanci ko da yaushe muna amfani da basic language ne, as in basic English language da muke amfani da su masu sauki. So lokaci yayi wanda zaka dinga dan caccanja wayannan abubuwa masu saukin zuwa dan abubuwa advance wanda sun dan fi kama aji. Saboda haka a nan na kawo dan dinga kawo su kuma na kokarin kawo muku wanda ya kamata ku replace da su. A duk lokacin da zaka ce sorry kai amfani da apologize. Sorry yana nufin kamar mutum ya yi haƙuri kenan, ko kuma ka bada mutum haƙuri, zaka iya ce sorry, so zaka yi apologizing a matsayin ka ce sorry, zaka ce apologize. Kun gane ko? Apology ko apologize. Sannan problem kun san shi ma English ne, words ne wanda yake nuna matsala ko? So in akwai matsala da ku ce dama there's a problem, so a madadin ka ce problem zaka ce issue. There's an issue. Kun fahimta? So issue din nan yana nufin problem ne. Kun fahimta? Matsala kenan. Sannan akwai improve. Improve yana nufin inganta abu ko? Kamar in ce you have to improve your English language. Ya kamata ka inganta turancinka ko ba haka ba, ko improve your business. Ya kamata ka inganta kasuwancinka. So improve anan a madadin ka dinga using improve zaka iya cewa enhance. Enhance duk tafiyarsu ɗaya, yana nufin inganta abu. Kun fahimta? So a madadin ka dinga ce improve zaka cewa enhance. Sannan kuma akwai wannan idea. Idea yana nufin kamar ra'ayi ko? Sai ce what is your idea on this? Mene ra'ayinka akan abu kaza ko? So idea ne yana nufin ra'ayi. So a madadin ka using idea sai ka ce concept. So can you tell me any concept about this? Ka faɗa mun ko kana da wani ra'ayi akan abu kaza. Kun fahimta? So definitely duk inda kaga idea zaka iya canjawa da wannan concept, duk abu ɗaya ne kawai wannan is more advanced ne. Kun fahimta? Yana nufin ra'ayi. Sannan muna da wannan many din nan muna yawan amfani da shi wajen nuna abu masu yawa. Fasaran shi shine da Hausa many yana nufin masu yawa. Kun fahimta? So abu in kana so ka ce ka nuni da abun da suke da yawa zaka iya cewa numerous. Wato yana nufin suna da yawa, abun suna da yawa. Numbers is very big. So za ku using abun a madadin ka using many zaka iya using numerous. Yawa, saboda haka wannan su ne classes namu na advanced and basic. Saboda haka sai mu haɗa wani video na gaba. Kada ku manta ku yi like and share, subscribe to meet in the next video.